Erling Haaland is unstoppable. Da batun Pep Guardiola kwanaki idan mun tuna, dakatar da ɗan wasa Erling Haaland abu mafi wuya wa 'yan bayan da suke doka gasar cin kofin Premier da duk wata ƙungiyar da ta gwabza da Manchester City. Zuwa wannan lokaci a wasanni guda hudun farkon wannan sabuwar kaka na gasar cin kofin Premier, Erling Haaland na da jimillar ƙwallaye guda 9, sai ya kasance sama da duk wani ɗan wasa a gasar cin kofin Premier idan ku ɗauko lissafi tun daga wasan Chelsea. Bayan samun nasarar saka ƙwallo ɗaya a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasa na bisu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich, baki a gasar cin kofin Premier sun haɗu da Haaland sai ya kasance ya saka musu kwalakwale guda 3 a cikin raga. Wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham kafin tafiya international duty su ma abin da aka yi wa Ipswich ya musu kwalakwale guda 3 ya tafi da ƙwallon abinsa, yau kuma sai ya saka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford jimillar kwalakwale guda 2 idan kun haɗa lissafin ƙwallo 9 a gasar cin kofin Premier a wannan sabuwar kakar. For sure Erling Haaland is unstoppable. Dace da shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, samun daidaito a ƙungiyar da ta kasance ta fi kowace daga lissafin ƙungiyoyin da suke buga wasanni a duk duniya a lissafin FIFA ranking idan kun ɗauko tsarin. Manchester City su ne na ɗaya, Erling Haaland na cikin ƙungiyar. Da abin kallo wa ɗan wasa Erling Haaland a gasar cin kofin Premier na samun damar kafa tarihi tun bayan ɗan wasa Rooney mai yawan kwalakwale a wasanni guda 4 farkon sabuwar kaka, sai ya kasance Rooney na da ƙwallaye guda 8. Erling Haaland yau sai ya ɗora da lissafin ƙwallaye guda 9, sai ya kasance ɗan wasa na farko a tarihin gasar cin kofin Premier da ƙwallaye guda 9 a wasanni guda 4 farko. Wannan shi zai kasance madubin duba a wannan kakar. Madubin duban da za ku yi amfani wajen yanke hukunci a comment section ni da ku sai magantu. Kwalakwalai nawa kuke tsammanin Erling Haaland ka iya ci a wannan kakar ta gasar cin kofin Premier shekara ta 2024-2025? Sai mun haɗe da ku sai ku faɗi zuciyarku.